ga mai kamar zuwa jamuje MD Mustapha zabi na gari national chairman APC kasar mu kai ne zabin mu na Buhari dattijan kirki da kuwa kai jiya yau mako ne barista MD Mustapha a sakar maka ka cancanta national chairman APC kasar mu kayo dacewa da jan damarar kan mu je barista MD Mustapha kai ne zabin yan jam'iyya national chairman APC rike kambun mu na jam'iyya sakar maka ka cancanta mu ne ba mu san wani ba kai ba barista MD Mustapha dokin nasara dokin karfe national chairman APC rukun jam'iyya kai dacewa a sakar maka ka cancanta barista Mustapha zakin maza mu je zuwa da mujin maza shugaba na jam'iyyar mu kasa kira muke a sakar maka MD Mustapha za ka yi iya ba za ka nuna gazawa ba za ka haɗa kan yan jam'iyyar APC sun ziya barista MD Mustapha na Buhari dattijan kwarai Allahu ya yi da nufi fatan alkhairi mun yi ma MD Mustapha mun yarda da kai tutar jam'iyya ka rike mu tafi ga nagari na kowa mai jama'a ga dattijo na gari barista MD Mustapha fatan alkhairi ne muka yi zama national party chairman APC ka dace ga nagari na kowa mai jama'a ga dattijo na gari barista MD Mustapha fatan alkhairi ne muka yi zama national party chairman APC ka dace ya wanda muke wa duk bautan Allah da ya bani basira sarkin da ya gage maza mata ziljala da kai mana rigata ga MD Mustapha barista national chairman ya tantanta APC ba wani jayin ja MD yau shine gatanta kuma da za ta yi kyau mun gani yau da mai kama da ake kota rabi gani ya la ina duke ya ilahi dan sirrin bauta national chairman bayan bi daga mai malamu fatan mu barista Mustapha zai karba don kowa shine zabo ga nagari na kowa mai jama'a ga dattijo na gari barista MD Mustapha fatan alkhairi ne muka yi zama national party chairman APC ka dace national chairman APC mun ji mun gani sai barista MD Mustapha mun yarda da kai tutar jam'iyya ka rike mu tafi national chairman APC mun ji mun gani sai barista MD Mustapha mun yarda da kai tutar jam'iyya ka rike mu tafi ga nagari na kowa mai jama'a baya fargaba sai barista MD Mustapha dokin karfi ya baya fargaba mun yarda da kai national chairman APC kai za mu sa gaba sai barista idan mata wake yi na cancanta kai ne sun gaba mun yarda da kai MD Mustapha da irin ku jam'iyyar kasar mu ba ta je kasa ba national chairman APC mun ji mun gani sai barista MD Mustapha mun yarda da kai tutar jam'iyya ka rike mu tafi ba karo da masa ba har yanzu jami'a da shi aka da jama'a bai ka jagora na gari mazan da mata Najeriya sai ba karbu wannan babban sa barista mu je zabi na gari kaje national party chairman barista kai maka da jama'a bai ka jagora na gari ko da gani babu tambaya mai
kare shiri ka ja damara MD Mustapha ka fito national chairman APC barista jamuje tafiya kare shiri ka ja damara MD Mustapha ka fito national chairman APC barista jamuje tafiya da me kamar zuwa aka yin tafiya ba wai masu dungushe ba batun rako na jam'iyyar mu kasa ba za mu bai wa lusar ba sai gwarazan maza kuma in garma da za ya cicciba mu gaba gwanin da ba a buɗe masa ido ba za ya ɗauki raini ba kamar irin su barista MD Mustapha gwanin tafiya kare shiri ka ja damara MD Mustapha ka fito national chairman APC barista jamuje tafiya kare shiri ka ja damara MD Mustapha ka fito national chairman APC barista jamuje tafiya